يحصى له عدد ولا يحيط به الأقلام والمدد. حمدا كثيرا لربي في السر والعلن ملء السماوات والأرض وملء ما شاء من دونهم الصمد. أفتح صلاة مع صاحب به أمد. ‘Yan uwa musulmi, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa cikin alƙur'anin shi mai girma, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Shi Allah yana umurni kan tsayar da adalci da kalmar shahada, sa'annan yana umurni gurin mai kyautatawa, sa'annan yana umurni gurin sada zumunta. Muslim ya rawaici cikin hadisi daga gurin Shaddad bin Aus, Allah ya kara masa yarda, yake cewa annabi tsira da aminci suka tabbata gare shi yake cewa inna allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, ai Allah ya rubuta kyautatawa akan dukkan komai. Dan hakan nan fa idza qataltum fa ahsinul qitlata, yayin da kuka tashi kisa za ku kashe rai wanda ya saba ma doka ta musulunci ko ya kashe rai, Allah ya ce ku kyautata kisa. Wa idza dhabhtum, hakan nan idan yanka kuka tashi dabba, kada domin kuna gani dabba ne, Allah ya ce fa ahsinul qitlata, ku kyautata yanka dabban da za ku yanka. Don hakan nan sha Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin da hadisin da annabi yake cewa falyuhidda ahadakum shafarata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce don hakan nan ɗayan cikin ku wanda zai yi yanka ya wasa abin yankan shi, ya wasa wukan da zai yi yanka da shi, falyurih dhabihata, domin ya sauƙaƙa wa dabban da zai yanka gurin yanka, kada ta mutu cikin wahala, cikin kunci, cikin takura. ‘Yan uwa musulmai, mau'idinmu a wannan rana shine in Allah ya yarda waɗansu ɗabi'u daga cikin ɗabi'u masu girma da aiki mai karamci, ɗabi'u na mutane mabautan Allah, halayya da ayyuka na mutanen da sun san ya kamata. Shi yasa yana daga cikin abin da aka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam, menene kyautatawa? Sha annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kyautatawa shine ka bauta wa Allah kaman kana ganin shi, tamkar kana ganin shi. Sabila da idan ka kasance kai baka ganin shi, to ka sani shi Allah tabaraka wa ta'ala yana ganin ka. Shi kuma mai kyautatawa baya yadda ya cutar da kowa, sa'annan idan wani ya cutar da shi, yafiya yake yi, gafartawa yake yi. Wannan shine al'adan mai kyautatawa. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yace wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kyawawa ba su taba zama daidai da mugayun ayyuka, munanan ayyuka. Shi yasa Allah yace idfa' billati hiya ahsan, ka tunkude ko kuma ka kare idan mutum yayi maka mummuna, kyautata masa da mafi alkhairi. Fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim, har lokacin da shi wannan abokin adawanka wanda yake ganin cewa domin matsalan da kuka samu zai ci gaba da adawa, kyautata masa da za ka yi shi zanto makusancinka, aboki tamkar shaƙiƙe wanda kun saba da shi. Sha Allah ya ce wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, ba kowa zai ɗauki wannan nasihan ba, shi dai dama mutum da ya saba haƙuri, ya saba juriya. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, ba kowa zai samu ko aikata wannan ba, shi wanda dama yana tattare da babban rabo, sakamako mai kyau, shine zai iya aikata hakan nan. Don hakan nan Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci dan adam, ya halicci mutum, kuma ya kyautata halittar mutum a bisa suran da ya dace da shi. Shi yasa idan ka ce zaka idaya ni'iman Allah kan dan adam ba za ka iya ba. Hakan nan Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa zalikumullahu rabbukum, ai zalikumullahu alimul ghaibi wash shahada, wannan shine ubangijinku masanin gaibu, abin da yake fake da abin da yake bayyane. Al-azizul hakim, mabuwayi mai hikima. Alladhi ahsana kulla shay'in khalaqa, shine wanda ya kyautata halittan dukkan komai. Wa bada'a khalqal insani min tin,
ya kage halittan dan adam daga lambu ko turbaya ko kuma tabo. Hakan nan Allah tabaraka wa ta'ala ya kuma maimaita mana cewa walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Allah ya nuna ma dan adam ainihin tsatson shi, halittan shi da yayi ta hanyar tabo da aka halitti ubanmu annabi Adam. Sa'annan Allah tabaraka wa ta'ala ya zo ya ce daga nan kuma min nutfatin min ma'in mahin. Nga Allah tabaraka wa ta'ala ya kyautata gurin halittun dan adam, don haka nan kai kanka dan adam ake so ka kyautata dukkan abubuwan da kake aikatawa. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العلي العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب يغفر لكم وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الرحيم وتوبوا وصلوا وسلموا على نبيكم فقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه في محكم تنزيله حيث قال عز وجل إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك ردا ولنا فيها صلاح إلا عنتنا على قضائها ويسرتها بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين وقوموا إلى الصلاة.